Fina-finan Indiya na Hausa na musamman daga kamfanin Mega, zanen zabo, sannan da akwai reshen gamji, sai kuma karan maza, sannan da akwai gamman kaya. Na gaba kuma zari zuga, mu je zuwa suka. Kada in cika ku da surutu, domin samun waɗannan ƙasatattun fina-finan Indiya na Hausan kai tsaye ka suburbuɗe suka mazge suka saukar da su akan wayarka ba tare da ka sha wahala ba. To kamar da yadda kuka sani, ni na ku ɗan ƙoƙiya na saba kawo muku hanya mai sauƙi ta samun fina-finan Indiya na Hausa. To haka zalika yanzu ma gata babu inda zaka samu waɗannan fina-finan sai a cikin wannan group namu na BIP da nake muku bayanin sa a koda yaushe. Dan haka salin alin idan kana buƙatar shiga ga namba nan kai tsaye kawai ka ɗauka ka mana magana akan WhatsApp ko akan Telegram. Ce ne ɗan goge yana buƙatar shiga tsarin nan naku na BIP da ake tura fina-finan Indiya na Hausa daga kowanne kamfani. Idan na ce muku kowanne kamfani, ma'ana duk wani kamfanin da yake fassara fina-finan Indiya na Hausa ba iya na Mega ba, to muddin ya saki fina-finansa zaka same su barkatai a cikin wannan group din namu. Sai dai ka dinga zabar wanda kake so ka kalla ko kuma ka zaba ka saukar a wayarka. Don haka ina yan downloading, ina masu kallon ɗaya wannan damar tamu ce baki ɗaya don ba zan ce taku ba. Kuma babu wayo babu yaudara. Idan kana buƙatar shiga salin alin kamar yadda na faɗi, ga nan ba nan kawai mazga mun magana, biya 'yan kuɗinka za a san maka a cikin wannan tsarin. Fina-finan Indiya na Hausa sai dai ma in ka soke ka tura ma wasu. Sa'an nan fina-finai na da na yanzu, fina-finan da duk kake ganin postin nasu TikTok, Facebook, YouTube amma ka rasa yadda za ka same su. Kai dai kawai san nan nan shiga group namu na Indiya na Hausa, sai dai ka rubuta duk wanda kake so, in ma na da ne baka gan shi a group din ba, kaya sun yawa da ka rubuta za ka ga an sake baka shi a ƙasa. Babu wayo babu yaudara. Ganan ba nan an tiya mana magana bisa WhatsApp.